إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren alhamis ne, daren 3 ga watan almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara ta 2021, wanda wannan kuma shine kasar na 425 insha Allah cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka da amfana da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce da Malam Albani ya kafa a wannan makaranta kaɗan da cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah ya da nufi Allah dafa mana ya samu hannu mu ya samu ƙare lafiya, shi kuma Allah cikin da rahama. A makon da ya gabata mun kwane babu bayanin amri bi itiyani salati bi waqarin wa sakina wan nahyi an itiyaniha sa'ya. Mun karanta babun da yake hani game da umarni da aka bar cewa idan mutum zai taho sallah to ya taho a tsanake, ya zo a tsanake tsaf, kada ya yi gudu. Ina fatan fahimta. An umarce ka zo a hankali, sannan kuma an hana ka yin gudu idan za ka zo sallah. Mun karanci hadisan babin gaba ɗayansu a makon da ya gabata. Mun ɗauko fa'idojin da ke ƙarƙashin wannan babi ne muna karanta lokaci ya ƙure mana. Kamar da aka saba mu dai a karatun ba gudu muke mu sauke hadisan ba, amma abin da muke muna fa'idantuwa da ilmomin da ke cikin hadisan ne. Da haka masu sauri mu ba tafiya sauri ba ce, ina fatan fahimta. Da wani ya fi so a ce an yi shafi 15 yawwa, to ko da bai samu fiƙo da ya kamata a ciki ba bai damu ba. Mu kuma muna fahimtar menene saƙonnin da karatun ke ciki, shi sa muka mai da hankali muke bin abin tsanaki a hankali. In Allah samu muka gama, to in wasu kuma su ƙarasa alhamdulillah ne. To muna cikin karatun fa'idoji da Malam ya kawo mana a wannan hadisi ne, sai lokaci ya ƙure mana. Mun zo inda Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi a wani littafi nasa al-Baharul Muhit al-Thajjaj sharhi Muslim ibn Hajjaj ke cewa daga cikin fa'idar da mu karisa a cikin wannan hadisi shine cewa malamai sun lalibi menene manufofin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a zo sallah a guje, yace a zo a hankali. Muka kanta fa'ida ta farko, manufa ta farko da malamai suka fitar shine hadisin da Imam Musa ya fitar da kan cewa idan ɗayan ku, mun karanta hadisin a makon da ya gabata, idan ɗayan ku ya fito zuwa sallah to za a rubuta mai tamkar yana cikin sallah ɗin ne. Kayi alwala daga gida ko daga shagonka na kasuwa, ka fito ko daga ina ne ma, ko daga wajen aiki zaka je masallaci, to ana rubuta maka tamkar kana cikin sallah ɗin ne. Annabi ya ce fa huwa fi salah, in dai an ne sallah to yana cikin sallah din. To kaga kenan bai kamata a ce mutum na sallah a gashi da hayaniya ba. Da haka Malam ce fa ashar bi zalika ila annahu yanbaghi an yata'addab bi adabi salat. Kenan wannan yana hukunta cewa mutum ya samu ladduba na cikin sallah, min tarkil ajala, rashin gaggawa, wal khushu da natsuwa, wal wasukun a'dha da gabbai su ma su natsu. Yace wa hadha wa min hadha amruhu nabi sallallahu alaihi wasallam man kharaja illa almasjidi Allah shabika asabi'ahu. Saboda haka ne annabi ya ce ma don da ya fito masallaci kan ga hada yan yatsun sa haka, yan yatsu gaba daya. Ina fatan fahimta. To wannan shine manufar da malamai suka gano ta farko, shine cewa yana sallah ne
to amma kai fita daga tsarin sallah din da ya fito sallah din. Amma mun bayani a baya makon da gabata kai kuma ka ce an hana magana, natsuwa aka bukata ka yi a sallah din. Amma dan magana ta kama wani ya tambaye kai ina za ka je ka ce masallaci, wannan babu laifi a cikin shi insha Allah ta'ala. Na biyu daga cikin manufofin da za a samu daga cikin wannan hadisin malaci athani takthirul khuda, abin da sa aka ce kada ai sauri ko ka ashe ko a guje, ana so yawaita taku zuwa masallaci din. Faqad rawa at-Tabarani bi isnadin sahihin, Imam at-Tabarani ya rawaito hadisi da isnadi ingantacce an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah kara masa da kale ce kuntu amshi baina Zaid bin Thabit, wata na kasance ina tafiya gaban Zaid dan Thabit ma sahabi ne. Fa qaraba al-khuta, sai Zaid sai ringa tafiya wato kusa da kusa, mudi ringa mike kafa shi sharaf sai yana tafiya kusa da kusa. Kun gane abin aiko yawa. fa qarar khuda fa qala sai ce atadri lima mashaitu bika hadhihi al-mishya, shin ka san abin da nake irin wannan tafiya tare da kai dan Abdullah dan Abbas, kai Anas dan Malik? Sai ce fa qultu la, sai nace ni ban sani ba. Fa qala sai ce li takthura khudana ila fil mashi ila salati, saboda takum ya ƙara yawa a lokacin da muke tafiya zuwa sallah. An fahimta ko? li takthura khudana wa qadru ya hada, to qaru ya hada marfu'an min hadith Zaid bin Thabit. To inda ka ji wannan magana kaga wannan maqufiya ce. Kun fahimta ko? Ma'ana Zaid dan Thabit a wannan bai danganta zuwa ga Annabi ba, ma'ana fahimtar shi kenan, ko ba haka ba a zahirin abin kenan. To sai ma ce a to an rawaito wannan hadisi ma an danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadisi Anas, an rawaito irin wannan magana daga hadisin Anas ma. Kun fahimta? Yawwa, to me yake ishara kan shi hadisin da manzon Allah ke cewa duk wanda ya fita zuwa masallaci duk taku daya za a daga darajarsa, za a kankare masa zunubai, za a bashi lada akan wannan taku din. Shine abin da yake ishara a gare shi insha Allah ta'ala. To suka ce manufar zuwa sallah sannan a hankali, to shine dan a samu yawan lada da yawan daga daraja. Da mutumin da ya fito sallah yana miƙa kafa sharaf wataƙila ya fito yana gudu, wanda tafi sannan a hankali, babu shakka takun wanda tafi a hankali zai fi yawa fiye da wanda ya zo da sauri ko kuma yana wannan abin. Wanda ka ce to shine dalilin da sa Annabi ce a zo da natsuwa din, kar ai gudu din. Wallahi alamu. Al-thalith, daga cikin manufofin da malamai suka ciro daga wannan mas'alar, sai ce zakaral muhallabu anna al-ma'ana fi dhalika alla yabhara insanu nafsuhu. Abinda muhallab faɗa ke cewa malamai sun ambar cewa abinda yasa Annabi ce kada a zo da sauri da gaggawa shine saboda mutum kada ya rinjayi kansa. Kun fahimta ko? Allah ya bahara nafsahu, ma'ana kada ya rinjayi da kansa, kai kuntata kansa. Fala yatamakkanu min tartili salah, da haka idan Qur'an, da haka idan yazo ba zai samu dama ya kanta Qur'ani na tsanake ba. Wala min al-qari lazimi lahu fil khushu', in yazo a haka ba zai samu natsuwar da ake bukata take ba da tsoron Allah a cikin ta ba. Intaha, shine karshen maganar muhallab. Wa zakarahu al-qadi iyad aidan, al-qadi ya faɗi irin wannan magana din. Jama'a kun fahimci maksadi guda uku kenan ko? Na uku shine mene? Mutumin da ya zo shar haka, Allahu akbar, yayi mazi ruku, ko kuma ka samu ya zama zaka yana mene? Yana numfashi, yana haki, kamar da faɗi wancan hadisin da makaranta, wanda ya zo a guje hayyi wannan addu'a ne bai ce ma dalla abin da kai, amma ka sake wannan gudu din. To an fahimta ko? To malam sai ke cewa qala al-hafiz al-iraqi, al-hafiz al-iraqi kuma yake cewa yanbani alal ma'anayn annal awwalaini audul musalli min al-masjid ila baitihi, fa in allalna bil ma'na al-awwal faqad zala fi ruju'ihi ila baiti kauni fi salatin. To yace kuma wannan abin zai gina mu akan wasu ma'anoni guda biyu. Magana farko na farkon shine mutumin da aka ce ya zo saboda mene? A zo saboda ladabi na sallah, dalilin sa aka ce da ya zo a hankali kenan. Da kuma magana yawan taku da mutum zai samu. In wannan su ne dalilan, to kenan wajen komawa sallah bai samu ladan komawa sallah din shi ba kenan. Allah sa kun fahimta.
bari mu karasa faqad zala fi ruju'ihi ila baiti kauni fi salatin to ai riga yazo sallah wajen koma kenan bai zama cikin sallah ba sai ce wa in allanna bil ma'ana thani idan mun dauki ma'anar farko kuma fa ta bi kai fa yusahabu aidan almashiya wa muqarabatul khuda to hawo kenan za a buƙaci an so inda zaka koma gida ko shagonka anan ma kai tafiya sannan a hankali domin annabi na cewa idan ka zo sallah ana baka ladan kana tafiya in zaka koma za baka ladan tafiya to ladan zuwa din bai kasa da na komawa din ba shi ma da haka kenan in ka gama sallah wanda zai hukunta me kenan in za ka koma gida ko shagonka ko office za ka sake tafiya sannan a hankali din kenan sai ce li hadisi abdullahi bin amr marfu saboda hadisi abdullahi bin marfu yake cewa man raha ila masjid jama'a duk wanda ya tafi zuwa masallaci zuwa jam'i fa khudwatu tamhu sayyi'a wa khudwatun tamhu sayyi'atan wa khudwatun taktubu hasanatan zahiban wa raji'an cewa annabi ke cewa duk wanda ya fita zuwa masallaci taku daya yana share laifi ne taku daya kuma yana rubuta masa lada annabi ce zahiban wa raji'an haka abin ke san da yake tafiya da san da yake dawowa wa isnaduhu jayyidun maliki ta kuma isnadun hadisi yana da kyau kenan to mun kalli wannan abin kenan san da zaka dawo fa disam da ma ana so ka tafi cikin natsuwa kenan ko ba haka ba kuma ka takaita hudadinka ma'ana takun da kake zuwa masallaci da kuma dawowa kenan wannan ke malaci qala waliyuddin ad-dihlawi wa in allanna bil ma'ana thalith yace in mun dauki ma'ana ta uku din kuma fala yathbutu hadha al-hukmu fi ruju'i to wannan hukuncin kuma ba zai hau kan wanda yake komawa ba ina fatan fahimta sai malin ke cewa kama qulna al-ma'na al-awwali qala jami'a fallahu anhu ta'liluhu bil ma'na ath-thani awla li hadith abdullah bin amr to yace maganar daidai fa kamata duk da zaka zai dauka in kun kalli duk ma'anar da suka kawo ba da ke sabani da wata cewa kar ka zo masallaci da numfashi ka kasa natsuwa wannan tana cikin maganar cewa in ka zo a hankali ladan ka zai karu ita ma tana nan a wannan maganar ina fatan fanci wannan abu da cewa kuma in ka fito kana cikin sallah ya kamata a ganka da rubin sallah duka hadisin yana dauke da waɗannan sakonni guda uku gaba daya da haka sanda mutum ke fita sallah yana da wannan yana buƙatar wani abun guda uku na farko ya taho a tsanake saboda mene yana cikin sallah ne ya kula da bin sallah na biyu ya tafi sallah a hankali yana tunanin ladan da ke samu ta kuɗe lada ta kuɗe ɗauke zunubi kuma na uku kuma kar ya zo ba a cikin natsuwa ba ina fatan fahimta in ka zo ba cikin natsuwa ko da ba a ce sallah ka ba ta yi ba amma za ta samu na ƙasa cikin wannan sallah ɗin Allah sa mu dace to wannan shine abin da malai ya kawo mana game da wannan matsala ɗin sai ce ma alfa'ida ta salisa fa'ida ta uku a cikin wannan hadisi bayan an gama tattaunawa ɗin yace annahu studilla bihi ala husuli fadlatil jama'a bi idraki juz'in min as-salati an kafa hujja da wannan hadisi din akan cewa mutum zai samu falalar sallar jam'i bi idraki juz'in min as-sala ta inda ya samu kowane irin yanki ne a cikin sallah li qauli saboda ya ce fa ma adraktum fa sallu duk abin da kuka riska na cikin sallar jam'i din ku sallace shi walam yufassil bainal qalil wal kathir annabi ce sai in ka samu fi yawan sallah din ba ko ka samu annabi ya ce fa ma duk abin da ka samu dai in wannan fata ana ta da mu wa bi hadha qala jumhuru da wannan ne fatawar jumhur take tafiya akan shi cewa in dai ka fito sallah ka zo ko da tahiyya ka samu to kana cikin mene wanda ka samu wannan sallah din kun ga kenan in ma mun kallo na abun ko babu ma'anar kashe ko a guje kenan ina fatan fahimta Allah samu dace qala ibn hazm rahimahullah ta'ala al-imam ibn hazm Allah ƙara masa rama yake cewa wa hadha khabarun za'idun ala khabar alladhi fihi wannan hadisin ya zo da ƙarin wata fahimta akan hadisin da yake cewa man adraka min as-salati ma al-imami raka'atan duk wanda ya samu raka ɗaya tare da liman faqad adraka as-salatu ya samu wannan sallah din hadisi ne gaje to shi wannan hadisi me yake cewa kenan inda an takaita akan shi kenan sai mutum da ya samu raka ya samu falalar jami'i kenan kun fahimta
to amma wancan da ce fama adaraktum fasallu kaga ya ƙara faɗin lamarin kenan, ba wai sai raka ɗaya ba, ko me ka samu ko ta ya ko kana cewa Allahu akbar ka zauna kafin ma ka miƙe hannu liman ce assalamu alaikum to ka samu wannan. Ina fatan kun fahimci wannan abu, Allah samu dace. malai ce qala warwina an ibn mas'ud annahu adraka qauman julusan, arwato mana hadisi ga ibn mas'ud yake cewa ya samu wasu mutane suna zaune fi akhir salatin kashan sallan su faqala sai yace adraktum insha Allah, kun samu sallan na insha Allah duk da kun tada suna ta karshe ne. kun fahimci wannan abun, wannan aikin sahabi dan mas'ud kenan. yace wa an shaqiq bin salama, daga shaqiq dan salama shi yace man adraka tashahhuda faqad araka salah, don da ya samu tahiya wanda ya samu ladan wannan sallah din. malam sai yake cewa wa an hasan, an samu ga al-hasan shi ma dai albasari qala ce idza adraktum sujudan sajad idza adrakahum sujudan sajada ma'ahum, idan masabuki ya samu masu sallah a cikin sujuda ya sujuda tare da su. an fanci abun ko. wa an bin jurayjin haka ibnu qultu li ata yace na ce wa dawo in sami al-iqamata wal adhana wa huwa yusalli al-maktuba. ga wata matsala yanzu wancan da yana mana haka to in ga wani kes kana cikin wata sallar farilla da ta kubuce maka, misali ka samu kai a lokacin ta ba, sai ka ji ana ta da iqama ko ta sallar farilla din, ko ka ji kiran sallar wata farilla din, ya za ka yi? shine yace in sami'a, in ji ada kenan, in sami'a al-iqamata wal adhana wa huwa yusalli al-maktuba, idan yi sallar kiran sallah ko iqama alhali na wata sallar farilla din, ayaqta'u salatahu wa yatil jama'a, zai yanke wannan sallar je waccan sallar kenan. qala sai ce in danna annahu yudriku min al-maktubati shay'an, idan har ya tabbatar da zai sami wani abu daga jin sallar maktuba din nan, sai ce na'am, to zai haka din. idan bai samu ba fa la alaihi. Allah sa kun fahimta, idan yana sallar maktuba wannan ba abin da kini ba wadda ta idan ta kubuce masa ne sai ya rama zai je wancan abin, to yana wata sallar maktuba take kansa sai ji an tada a wani waje can kiran sallah ko abin nan, to idan har zai samu waccan koya ne aka ce sai mene, sai terminate din wannan ta tashi ake sai je samu waccan din. jama'an fahimci wani abin, misali kai ka tsammaci duk an gama sallar la'asar, ka zo ka kabbata ka fara sallah kawai sai ka ji wani masallaci can an tada kiran sallah ko ya kama, salaf suna yin haka, to kana ba ka yanke wannan sai ka je ka samu wancan koda ta yani ya fi maka ga sallah ka kaɗai din insha Allah ta'ala. wa alaikum salam. kamar yadda na fahimci wannan, kamar a ce ya kasance a zahar ce ta kuma ce mai sai kuma ya ji ana kiran sallar la'asar, a fahimta na kina in ba haka yake nufi ba, ina jin fasari na farko shine ta kai ga wannan fahimtar ko. aka ce wa huwa yusallil maktuba, al maktuba aludalan din nan yana nufin wannan sallar farilla din. Ba fa'ita ba, ka gane aludalan lil ahad ne, kun fahimta ba, shine wannan sallar farilla da ake sai ji ana yana yin ta kuma sai ji ana ta da wata a can wajen, to in dai zai samu wani abu a nan wajen to shikenan, in zan kun kowa je ba zai samu ba to shikenan la alai, sai ci gaba tashi sallah din. Allah samu dace. to wannan abin da malai ta tuna ke daga cewa wannan fa'ida cewa mu samu natsuwa cewa lalle idan ka zo sallah ko me ka samu ka sallata. akwai hadisai da aka samu da yawa, kun ji dai aikin dan Mas'udu haka yake, to akwai wasu abubuwa da mutane ke yi na kurakurai wanda ya kamata mu gyara. wai idan mutum ya zo sai ka ga mutane sun cirko suna jira su ga wannan raka a ƙarshe shi ko ta menene, ko kullum ana yin haka, sai ga mutane sun tsatsaya suna jira wai su ga wannan za a gama ko menene. to abinda malamai suka ce, shi ibn hazm zahiri ma abinda ya ce idan ka zo ka tadda liman ana sallah ba a riga an gama ba, sai ka ji an tayar a wani waje, ya ce to in ka je ka ƙibin wannan da ake kayi laifi ka faɗa haramu, don wajibi na annabi ya ce fa ma adraktum fasallu, abinda ku rasa to ku sallace shi. sai ka ƙi sallata abin da ka riska, sai ka je saboda kwaɗayin ka samu wata cikakkiya, sai ce ka saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. ya ji don umarnin manzan Allah al'amru ya
yaqtadil wujub illa lisarifin umarin manzo Allah na hukuntar da wajibci sai in wani abu ya hukunta a kauda wannan dalilin kuma yace ba a samu dalili ba. Haka nan professor Muhammad Ali Adam shi ma goyi ban shi akan wani ra'ayi din, kuma babu shakka Ibn Hazm yana da karfi akan haka din, hujjar shi na da karfi sosai akai, domin in dai sallah ce kake so ka samu ka samu. Ina fatan fahimci wannan abun ma da ya fi wannan fitowa ƙara jama'a shine annabi cikin hadisin Abu Dawud ke cewa ko da zuwa kai ka fito da ni sallah daga gida kai alwaka to daga sallah daga shago daga office sai ka zo kana ka ta assalamu alaikum assalamu za a rubuta maka ladan wannan jami'in sallah din ko da kai kadai kai ta. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah samu dan haka nasiha da muke wa kanmu da ƴan uwa shine idan ka zo kuma akwai wani karatu da kamata na su fahimta duk yadda ka samu liman haka za ka same shi. Idan ka zo katar da liman yana yayi sujuda ne to ba zama za ka yi ba tukuna a kai ma kana kabbar hama sai ka faɗi kai sujuda din. Idan ka same shi a zaman tsakanin sujudu ne nan ma haka za ka same shi sai ka ɗora akan haka. Jama'a kun fahimci wani abu? Wannan ita ce sunna, abin da ya tabbata kenan, hadisi ya tabbata a da sahabbai da suke yi. Idan ka zo katar da liman ya fara yin sallah sai ka tambayi mutanen da ke sallah yaya raka'a nawa ake yi, za ka ce maka raka'a ta uku ce ko ta biyu, sai kai maza ka faro taka fiffifi kai arguje sai ka zo sai ka riski lima inda ke sai ku karasa tare. A wannan ya tabbata an yi haka a da, kun gane, sai ka riske shi sai ku karasa tare. Ran nan Mu'adh dan Jabal ya taho ya tada manzon Allah ya sujuda sai sabi su na mashi ana mai ishara bici ta bici, ma'ana ya ci ko biyun ya zo same su ko ba haka ba. Sai ce abba zai ga annabi yana wani hali ba ni in wani halin daban ba na shi ba. Annabi da ya ji wannan sai daga ba shine aka saki wannan doka sai ta share waccan magana. Yanzu duk wanda ya zo masallaci ta da liman a wani hali to dole sai dai bi liman a halin da ya ta da liman, amma magana ka ciwo tare ina fatan fahimta ka ɗebo ko shaki kuke da irin abin ai a ɗebo ta ɗin ka zo ka murruka ka haɗe ɗin an soke wannan da aka kun sa akwai abin da an so suke a farkon musulunci da an halasta su daga ba kuma mene an soke su. Da haka abin da ke kan sunna ya kwa shine yadda ka samu liman ka bi shi a cikin wannan hali ɗin za ka samu ladan sallah. Sai dai akwai wata falla da ke kubucewa, ba an ce salatu rajul fil jama'a tafdalu min salatil fardhi ko min salati wahdahu ko bi sab'in ko shi ne da hadisi. Sallar mutum da zai a cikin jama'a ta fi sallar zai shi kadai da yanki 25 27 da sauransu ko ba haka ba. To duk wanda ya salla a jam'i ko da tahiyya ka samu zaka samu wannan juz'i din da ake lura 27 da kaza kaza. To amma fa ka sani ba fa dole kuma ka samu adadin ladan da wanda ya samu kabbar harama ka samu ba. Dan hadisi na cikin waɗanda muke cewa duk wanda ya bari fatiha ta kubuce masa faqad fatahu khairun kathirun, alkhairi mai yawa ya kubuce masa. Sannan kuma in wa mu sani cewa ko wannan ba shine galibi a cikin aikin salaf ba. Salaf suna ba sallah kula, za ka yi sa mutum ya shekara 40 kabbara harama ba ta kubuce masa ba. Za ka samu kafin a zo masallacin liman ya zo zai da masallaci ya cika ne, ba sai san da liman zo ya dinga tattara limamu ba. Wani bismillah shigo man a tada sallah, ana lokacin ake tattaro wanda a tada sallah duk kuma suna nan cirko ba. Wannan bai daga cikin aikin salaf. Ina fatan fahimci wannan abu, don wani kai ya kasa fahimta wannan abu. Ka san muna da yawan kuskure fahimta. Wani sai ce kuna ta damu ma shi in ma ka samu sujuda ma ko ta hadi ka samu sallah. No, yes ka samu sallah, amma ka kamanta da wancan din. Sannan kuma in ka zama kana aka gwacin masu sakaci ba ka zama cikin wanda Allah ke cewa sabiqu ila magfiratin ba, ko sari'u ko sabiqu duk baka cin sannan innahum kanu yasari'una fil khairati duk baka cin lissafin wayannan wanda Allah ya ba cin Qur'ani. Alladhina yasari'una fil khairati wa yad'una rabbahum ragaban wa rahaba. Ina fatan fanci wannan abu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai wani matsala da muke yawan kai hada sallah magariba da isha'i da yawa. Na'am. Wasu sai ga sun zo bayan ayin sallar magariba sai ya bi sallar isha tare da imani lokacin da ya raka uku sai ya zo da ya kai shi sallar da sai ya tashi kuma ya wannan shi wannan ya wuce.
wannan ya tabbata babu laifi. Tambayar da yake shine misali za a haɗa sallah ne sai wani ya zo ya tadda ana isha an gama magariba, kun gane, sai bi ishar da ake yanzu an yi magariba an gama shi to bai samu, sai magariba da aka raka uku sai zauna ya tahiya ya sallame biyo ya samu raka a guda ɗaya din, ya halasta haka ba matsala insha Allah ta'ala. Shine abin da ke ce ikhtilafun niyya, kana wannan sallah wani bi ka da wata sallah babu laifi a cikin haka insha Allah ta'ala, tunda ya samu wacce a jami'a ya samu wannan kuma sallar idan haka ya halasta shi ma ya jami'i sallah din insha Allah. Allah samu dace. to akwai wata matsala, fa'ida ta shida za mu tashi a kanta, inda yake cewa wa min ha daga cikin fa'idoji a cikin wannan hadisi din, fa'ida ta shida annahu sudilla bi ala anna man adraka al-imama raki'an, an kafa hujja da wannan hadisin akan cewa duk wanda ya samu liman yayi ruku'u lam tuhsab lahu tilka raka'atu, ba za a kirdige mai da wannan raka'a ba. Misali ya zuwa da liman har yayi ruku'u, shi ma yayi ruku'u tare da liman, to za a kirga ya samu wannan raka'a ko ba zai samu ba? Sai malaki cewa a wasu malamai sun ce ba za a lissafa wannan daga cin ruku'u, ba daga cin sallar da ya samu, ba daga cin raka'a da ya samu. Kun gane? Lil amri bi itimai ma fatahu, saboda umarnin da aka bayar da ce cika abin da kubuce masa, li'annahu fatahu luquf, domin a wannan wajen ai tsayuwa ta kubuce masa, wal qira'atu fiha, kuma karatu a cikin ruku'a a cikin karatu ya kubuce masa na tsayuwar sallah din. Wa huwa qawlu abi huraira, wannan ita ce magana abi huraira wa jama'a da wasu malaman kuma. Bal hakahu al-bukhari fi juz'il qira'a khalf al-imam, kai ba ma ka ba, imam bukhari ya kawo wannan magana a cikin littafinsa mai suna juz'ul qira'a khalf al-imam. Wannan matsalar mun tattauna ta a can baya sosai, mun yi dogon zance a kanta. Shin liman yana katu kai ma za ka yi koko za ka ja baki kai shiru ne? Mun rajjaha magana da ke cewa a'a, ba dama kai katu, za ka saurari liman ne, saboda nasi ya ce don da ke da liman, karatu liman shine karatunsa, kuma ladabin karatu dama ya gudana idan har wannan karatawa kai ma kai shiru ka saurara. Kun tuna har muka kanto sai yan shafi'iya ne suka ce to ai yadda za a ringa yi, ai annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummul kitabi, babu sallah ga mutum da bai kanta fatiha ba. To ya za a kai ka zo baka kanta fatiha ba? Ina zuwa. Ya za a kai ka zo baka kanta fatiha ba kuma ka ce ka samu sallah? Da ka ce dole sai ka yi karatun sallah, ko da liman kamar isha da zamu yi yana karatun shi alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma za ka suka ce to sai annabi aka ce to ai an kwafsa liman na kai ba da kai ke ba kenan, ba sai ce a saka ce to yanzu yanda za a yi shine a bari idan ya ce wala dallin wai sai shiru, ko kuma ma mu sai ku karanto a guje, sai kuma sai shirya kwalwar shi yanzu sun gama sannan sai ci gaba da karatu. To fa sura kuma fa sai ka ja baki kai shiru, kai ba kanta sura ba. Kaga abin akwai nau'i na dirkaniya a cikin lamarin, duk da mas'ala ce khilafiya, amma haƙiƙanin magana in wanda ya kalli ya fahimci Qur'ani da kyau, ya kalli hadisan da kyau, zai fahimci cewa wannan katu da yake faɗin la salata liman lam yaqab shine mutumin da yake sallah munfaridi, ko kuma mutumin da yake shine mene, shine liman, amma ba a maganar mamu. Dama mamu shi mabiyi ne, ga hadisi kuma ya tabbatar ga wannan maganar. Kun fahimci wani abin ko? To tun da ce muku mas'ala ce khilafiya, kun fahimci abin da ke mas'ala khilafiya. Akwai masailul ijma a cikin fiqh musulunci. Me masailul ijma? Shine mas'alolin da malamai kawai sun ijma'i tun daga zamanin sahabbai kan haka magana take kawai. Ina fata mun fahimci wani abu. To masailul khilaf shine abin da ya samo asali tun daga bangaren sahabbai, sannan kuma akwai dalilai masu kama da karo juna da yawa akan matsalarsa. Kun fahimci wani abin ko? To amma ba za ka ce dukansu daidai ba ne, dole za ka yi kai tarjihi, menene ya fi kusa da daidai ɗin, ko kuma menene hakikan daidai ɗin kai a fahimtar ka. Wani gacin tsarin da salaf suke bi wajen karantarwa, ba burin tare suka ce to an yi magana guda 8, da ta farko an ce kaza, to duk wanda ya ɗauka mutum ya yi, wannan baya daga cikin tsari. Me kenan? Ai magana addini guda ɗaya ce,
in kaga sabanin ba daga Allah bane daga mu ne law kana min indillahi la wajadu fi ikhtilafan kathira. ina fatan fahimci wannan abin. So shine anan malam kuje yake cewa Imam Bukhari ya hikaito wannan magana cewa duk wanda ya riski ruku'u to bai samu wannan raka'a ba. Ya hikaito a ina a cikin littafin mai suna juz'ul qira'a khalfal imami. Imam Bukhari daga cikin bangaren wanda suka goyi bayan wannan magana din har littafin ta juz'ul qira'a khalfal dan karamin littafi ne bai da yawa haka zai kai girman haka. Sai yake cewa an kulli man dhahaba ila wujubil qira'ati khalfal imam, ya hikaito wannan magana daga dukkan waɗanda suka tafi akan cewa dole ma mu yi karatu a bayan liman, cewa idan mutum ya samu ruku bai samu raka'a ba. Waqtarahu ibnu Khuzaima, al-imam ibnu Khuzaima shi ma zaɓo na ra'ayi din. Wad-Dabai da Dabai wa ghayruhuma da wasunsu min muhaddithin Shafi'i daga cikin malaman hadisin Shafi'iyya. Wa qawwahu Shaykh Taqiddin Subki min al-mutaakhirina, cikin malaman ƙarshe Taqiddin Subki ya goyi bayan wannan magana. Wa dhabal jumhuru, amma mafi yawan malamai sun tafi ila annaha tuhsabu lahu, cewa ana daukan ya samu wannan raka'a din. Wa siyati tamamul bahth fi hadha ma'a tarjih al-qawl al-awwal qariban, yace cikakken bayan zai zo anan gaba tare da rinjaye da maganar mutanen farko kenan. Muhammad ibn al-Adam ya gobe wannan magana kenan insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alamu bis sawab, in ji malam kenan. To kuna ta sauri ne amma bari in ji abin da ku. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. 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 Kai kuma za ka magarba za ka yi. To ai da ku ringa bari malam mun dauko magana za ku cakuɗa man da lokaci kamata kai wannan tambaya din. Kai magana ta Na'am. Na'am. Suna nan. Yes. Da ka fahimta ai da ka huta ba sai kai tambaya ba. Domin man adraka raka'atan faqad adraka sala. Saurara. Man adraka raka'atan faqad adraka sala. Ana magana kan me kenan? Mutumin da rana ta zuwa ta faɗi bai yi sallah ba. Kamar yadda ta buzo a cikin riwaya Bukhari ya sarraha cewa man adraka raka'atan min al-asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka salah, wa man adraka raka'ata qabla an tatla ash-shams faqad adraka salah. To kaga abin da ake yi inda yake magana kenan. Wato kun sun fahimta dama irin wannan rikice shubha ce ke shige mutane, sai mutane musu ta bani akan wannan bi ina nan hadisi lafiya lau. Ina fatan fahimta. To ita matsalar da muke ina so ku fahimce ta da kyau, kan mu ketare. Kun san abin da ake son wannan ganin shine mu kasar Najeriya muna fama da wani masifa ne. Duk wanda ya je dan gano wani karatu kawai kafin tantance sai zo fara ya dace ga abin ya zama fraction nan da ya zama fitina a cikin mutane. Amma ba dan haka ba babu bukatar zauna ina dauko wani abin kawai sai mu karanta ga abin da yake daidai kan mu ce kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Yanzu Ali Adam anan wajen duk da ya nakasa ya kawo bayanan abin da ya fi goyon bayan ra'ayi ne kawai anan wajen. Kun fahimta abin ko? To shi ko Malam Nasiruddin Albani cikin wani littafi nashi mai suna Irwaul Galil takhrij ahadith manaris sabil a cikin mujalladi na 2 shafi 260 da ya kawo wannan matsala, inda yace hadisu Abi Hurairah marfu, hadisin Abu Hurairah wanda yake marfu'i ne, idza ji'tum ila salati wa nahnu sujudun fasjudu, ku ma mu idan ku zo sallah kuka tadda mu mun yi sujuda kuma ku yi sujuda. Wala ta'udduha shay'an, amma kar ku dauki sujuda na a bakin komai. A bakin komai ne, a bakin wata raka. Wa man adraka raka'atan faqad adraka salah, duk wanda ya risi raka'a to ya samu sallah. Duk wanda ya risi raka'a ya samu sallah. Sai ce rawahu Abu Dawud wa fi lafdhin lahu, Abu Dawud to na hadisin, amma a wani lafzin Abu Dawud sai yake cewa man adraka ruku'a, duk wanda ya risi ruku'u faqad adraka raka'at, to ya samu wani raka'a din. To kaga wannan hadisi karar ne akan cewa samu ruku yana hukunta mene? Samu raka'a kenan. Ga nan shafi na 119. Kuma ba dole in ka ji Abu Dawud ka kirshe baka wannan lamba ba, sai dai ka je ka bincika a babin da ake na sallah. Malam Albani sai ce sahihun, wannan hadisi da ya karanto ingantacce ne.
akhrajahu abu dawud fitar da hadisin a lamba ta 893 wa Daraqutni haka ne imamu Daraqutni ya fitar da shi a cikin sunan nashi a lamba ta 132 wal hakim haka ne imamu hakim a cikin mujalladi na farko lamba ta 216 da 273 da 274 wal baihaqi haka ne imamu baihaqi cikin sunan kubra a cikin mujalladin shi na biyu shafi na 89 min durqin an sa'id bin abi maryama ta hanyoyi daban-daban ta hanyar wani mai suna sa'id bin abi maryama akhbarana nafi bin yazid yace nafi dan yazid ya ba mu hadisi kala haddathani abi sulaimana ya hadan abi sulaiman ya ba mu hadisi an zaid bin ubayy al-attab daga zaid bin ubayy al-attab wa ibn al-maqburi daga ibn al-maqburi sa'id kenan an abi hurairah daga abu hurairah kala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai faɗi wancan hadisin man adraka ruku'a adraka raka'ata kenan qala al-baihaqi imam baihaqi ke cewa tafarada bihi yahya ibn abi sulaiman al-madani yahya dan abi sulaiman al-badani shi ya takaita da roto wannan hadisi din wa qarru bi isnadin akhar to kuma aroto wannan hadisi don isnadi daban ba nashi ba adhafa min dalika wanda yafi wannan rauni an abi hurairah abu hurairah wa ammal hakim shi ko hakim sai ce faqala sai ce sahihul isnadi hadisin yana da ingantaccen isnadi wa yahya bin abi sulaiman min thiqatil misriyina shi wannan yahyan na gaba da gabata yana ga cikin malaman misra amintattu wa qala fil makanin akhar a wani wajen kuma sai ke cewa wa huwa shaykhun min ahli madina sakana misra yana ga cikin malaman garin madina amma ya zo na kasar misra wa lam yudhkar bi jarhin amma ba a sa wani malami ya ambace shi da ajjarhu cewa mutum banza ne ko kaza kaza ba qultu malam nasuddin albani ce sai na ce wafaqahu az-zahabi imamu az-zahabi ne zo aiki a cikin al-musaddarak da hakim faɗo wacce magana sai ya shiru ma'ana ya goyi bayan shi akan wannan matsalar was-sawabu amma albani sai ce abin da yake daidai ma ashara ilaihi al-baihaqi shine abin da baihaqi ishara akan sa annahu da'ifun cewa wannan riwaya ta ibnu abi maryam dinnan da'ifiya ce li'anna yahya hadha domin shi wannan yahya din lam yuwathiqhu ghayr ibn hibban wal hakim da ibn hibban da hakim basu amin ba da su da ibn hibban da hakim ba waɗanda suka wathaka shi bal qala al-bukhari ma yace munkarul hadis wato hadisin shi munkari ne wa qala abu hatim yake cewa mutaribul hadis hadisin shi muttaribi ne laysa bil qawi ba mutum mai karfi ba yuktabu hadithu sai dai ana rubuta hadisin shi a wajen itibar ana amfani da shi wannan duk wani islahat ne na malaman hadisi ina fatan fahimta qultu sai ni mal albani ke cewa lakin lahu dariqun ukhra sai dai hadisin fa yana da ta hanya daban an abul aziz ibn rufai ar-rajulin an nabi sallallahu alaihi wasallam abul aziz dan rufai daga wani mutum shi kuma samar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ke cewa idza ji'tum wal imamu raki'an farka'u idan ku zo sallah ko ka tadda liman yana ruku to kuma ku ruku wa in kana sajidan fasjudu idan kuma yana cin sujuda ne ku sujuda wala ta'uddu bisujudi amma kar ku kirga sujuda a matsayin samun raka idan lam yakun ma'ahu ruku idan ba ku samu ruku tare da shi ba to kaga in wancan an samu wancan mutum mai rauni a cikin sa to wannan hadisin ya samu karfafuwa ta hanya mene ta wannan hadisi din ta wata hanya kenan sai mana ce akhrajahu al-baihaqi shi ma nan da baihaqi fitar da shi wa huwa shahidun qawiyyun mal albani ce wannan shahid ne mai karfi fa inna rijalahu kulluhum thiqat don mazajen wannan hanya dukkan su amintattu ne wa abul aziz ibn rafi tabi'un jalilun rawa anil abadila wannan malami suna abul aziz dan rufai tabi'i ne mutumin kirki mai daraja ya rutu hadisi daga wannan abdullahi da ke cikin sahabbai din nan abdullahi dan abbas dan mas'ud dan waye gaba ɗaya din nan ya ce ibn umar wa ibn abbas wa ibn zubair ya rutu daga wajen abdullahi dan umar dan abbas da ibn zubair wa gairihim da wasun ma minas sahaba cikin manyan sahabbai wa jama'atin min akabir tabi'ina da wasu manyan malamai cikin tabi'ai wa fa in kana shaykhuhu huwa ar-rajul alladhi lam yusammihi idan malamin sa
shine mutumin da bai ambata ba. In kullu a cikin isnadin ar-rajulin annabi akwai mene mubham kenan ko majhuli ko mubham ibhami ne ko tajhili ne mubham rafi rabul lam yusam ko yawa mubhami ne kenan. So ce to in ya kasance wannan sahabiyan wannan malamin nasa sahabi ne tunda an san ya yawaita karatu daga cin sabai ko fassanadu sahihun to isnad zai tashi koma ingantacce kenan li'anna sahabatu kulluhum udulun domin sahabu matsala dukan su amintattu ne fala yadurru adamu tasmiyatihi rashin ambatan shi ba zai cutar ba kama huwa ma'lumun kamar da ke sanar magana ce a wajen malaman hadisi dan an boye sunan sahabi wannan inda ya tabbata an danganta to bai cutar da wani abu bai cutar da hadisi wa in kan tabi'i idan kuma ya zama tabi'i ne malamin nasa fa huwa mursalun to ya zama hadisi mai kenan mursali fala ba'sa bihi an babu laifi da shi ka shahid a wajen shahid kenan. Mursali sahihi ana ya karfafan hadisi wanda ke da'ifi da shi ya tashi li'annahu tabi'iyyun majhul domin tabi'i ne wanda ke majhuli wal kadhib fi tabi'ina qalilun kama huwa ma'ruf ƙarya kuma game da tabi'a tana da karanci kamar da wannan shine sanannen magana. To malam Nasiruddin Albani haka ya ci gaba takhriji ne kun san aikin na manyan malamai malam yanzu na san wani an fara bar shi a tasha wata kila cikin wannan bayanan in aka nutsa kuma a ƙara barin su a tasha to shine malam Nasiruddin Albani ya ce to wannan aiki wannan fatawa da muka zaba cewa duk wanda ya samu ruku ya samu sallah tana fada goyon baya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da shi al'adun ya ishara kan cewa waɗanda suka ganin karatun fataha wajibi ne a cikin sallah sun tafi kawai to akwai sahabbai anan kuma da suka zo karara suka nuna wannan abu can ba dole bane ya zama haka dan na tafi kan ce karatun fataha wajibi ne a sallah ba dole kuma tafi kan cewa wanda bai samu wannan ba ya samu ruku bai samu sallah ba. Sai malam Albani ke cewa hadha wa isnad ruwayin jid fa inna abaran salim ke cewa mimma ya kawil hadisi ya ce mimma ya kawil hadisa yana ga cin abin da karfafa wannan hadisi namu da muka kawo jaryanu amali jama'atin minas sahabati alai yadda aikin sahabbai ya gudana a kansa. Awwalan hadisi na farko an bin mas'udin daga abla dan mas'ud faqad qala domin abla dan mas'ud yana cewa man lam yudrikil imama raki'an duk wanda bai samu liman a ruku'u ba lam yudrik tilka raka'a bai samu na raka'a din ba. Me ma'anar magana kenan duk wanda ya samu liman a ruku'u ya samu raka din kenan ko wannan asari na Abu Dan Masauri ke cewa akhrajahu al-Baihaqi Imam Baihaqi rawaito wannan hadisi din min dariqaini ta hanyoyi guda biyu an Abil Ahwas anhu daga Abul Ahwas daga Abdullah dan Mas'ud qultu Nasuddin Albani sai ce sai na ce hadha sanadun sahih wannan isnadi ne ingantacce da haka wannan asari ƙarya tabbatar da haka din wa ibn Abi Shayba fil Musannaf Hawai ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin littafin al-Musannaf mujalladin farko shafi 99 zuwa 200 zuwa na 201 ko ku takarda ta 1 zuwa ta 2 wa Dahawi Imam Dahawi shi ma ya fita a cikin mujalladi na farko 200 lamba ta 231 da 32 wa Dabarani ya fita shi ma wal Baihaqi an Zaid bin Wahab qala daga Zaid dan Wahab yake cewa kharajtu ma Abdullahi min dadihi ila al-masjidi wata rana fito da ni da Abla dan Mas'ud daga gidansa zuwa masallaci falamma tawassatna al-masjida da muka raba masallaci tsakiya raka'al imamu sai liman yi ruku'u fa kabbara Abdullahi sai Abla dan Mas'ud ya kabbara thumma raka'a shi ma sai ruku'u wa raka'atu ma'ahu ni ma sai ne ruku'u da malamina summa mashaina raki'ina sai muka taka muna cikin ruku'u muka tattaka tantahaina ila safi har muka isa zuwa ga sahun baya a cikin wannan sallah din hatta rafal qaumu ru'usahum har zama mutane sun dago kansu ma mu kenan qala sai ce falamma qadal imamu salata da liman ya gama sallah qumtu wa ana ara anilam udrik sai na tashi ni na tsammaci ban samu na raka'a din ba zan ci ko wata raka'a kenan fa akhadha bi yadi Abdullahi sai Abdullahi sai kama hannuna fa ajlasa ni zaunar da ni wa qala sai ce innaka qad adrakta ai ka samu sallah tunda ka samu ruku'u. Kaga wannan aiki na sahabi Abdullahi sai ya fasara mana kibi ne samun ruku'u samun raka'a ne. Malam qultu Nasiruddin Albani sai ya ce wa sanaduhu sahihun isnadin wannan isnadi shi ma ingantacce ne walahu fi dabarani turqun ukhra
wannan maganar tana na dabare wato da hanyoyi daban-daban ba kun fahimci wannan abin ko thaniyan aikin sahabbai na biyu aka wannan matsala din Abdullahi ibn Umar an samu haka daga shi ma kale ke cewa idza ji'ta wal imam raki' idan ka zo sallah ka tada liman ya ruku'u fa wada'ata yadayka ala rukbatayka qabla an yarfa ka dora hannayenka akan gwiwonka kai ma kai ruku'u kafin ya dago faqad adrakta to ka samu wannan sallah din wannan hadisi shi wannan asari shi kuma akhrajahu ibn abi shayba fitar da wannan asari din shi ma mujalladi na farko shafi 94 min tariq ibn jurayj an nafin anhu wa min hadha alwajh akhrajahu al-bayhaqi illa annahu qarana ma ibn jurayj malikan wa lafzuhu haka nan imam bayhaqi fitar da wannan shi ma sai dai bayan ya kawo ruwaya ibn jurayj ya kawo kuma ruwayar malik ta wannan asari din lafazin shi abla dan uwar cewa ke yi man adrakal imama rakian duk wanda ya samu liman yana cirko ma'ana lafazin maliku kenan faraka qabla an yarfa al imamu ra'sahu sai zama ya ruku kafin liman ya dago kansa faqad adraka tilkar raka ya samu wannan raka din shi ma ina fatan fahimta qultu sai malan nasu yake cewa wa isnaduhu sahihun isnadun wannan hadisi shi ma wannan asali shi ma ingantacce ne thalithan sahabi na Kuzair bin Thabitin na jin ba sai mun kanto su duka ba ko na'am ina zuwa ku jirkita ina so ku fance katin a jinke tambayoyi tukuna zan mu ansa tambayoyi insha Allah ta'ala amma abin da ke fata ku fanci wannan aiki kamar yadda kun ga wayancan hadisai wa'annan suna da goyon bayan asare daga suwa kenan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma kaman yana da wahala a ce wannan duka su tare su roto wani abu ba tare da su madogara da ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama musannan kuma ga wa'ancan hadisai da mala ya kawo na Abu Dauda da Baihaqi da sauran sunan annabi ke ishara zuwa ga wannan sannan kuma hadisin Abu Bakarata ai shi ma dalili akan wannan matsala din kun fahimta shine liman ya Abubakar ta shigo masallaci sai ta da ayi ruku'u ya to a shiƙi a guje ko ba haka ba sai ruku'u dunna saffika mai je ka sau sai ruku'u da ya ruku'u ya karasa masallaci cikin sau aga masalla annabi ya ce waya tawo a guje ce shine me yasa ya ce to ina son sa annabi ya ce to Allah ƙara maka kwaɗayin samun sallah amma kaka sake shekowa a gudu shine annabi ya faɗa to duk wanda ya zo sallah ya zo a tsanake kenan ba hana shi ruku'u kafin ya isa sau akai ba hana shi gudu akai ina fatan fahimta so irin kuma ya maimaitu da wasu sahabban ma ba ma Abubakar ta din ba kaman karatun da muka yi makon da ya gabata to me amfani wannan zuwa da sahabbai da suke halastawa su yi ruku'u kafin abin nan in ya zama ba fa'ida wannan da suka wannan abin ina fatan kun fahimci wannan abin Allah samu dace sannan in kai ruku'u ko da liman ya dago kai ma zaka dago ko da tafiya a tsaye ne sai ka karasa misali ka ruku'u kana yi sai dago kuma in ka dago zaka karasa tafiya sai ka je can wajen ka je cikin sahu ka haɗe insha Allah ta'ala Allah samu dace jama'a kun fahimci abin da nake so in tattauna nan wajen samun ruku'u samun sallah ne kada wani zai ɗauko wata magana waccan ɗin wadda marjuha ce kuma ba ma aiki ake da ita a ƙasar nan ba ya zo da ita wannan abun bayan ba ita ke da ƙarfin dalilai kamar wannan abun ba insha Allah ta'ala Allah samu dace maganar kuma karatun fata wajibi ne sai mutum ya a cikin sallah ko da yana da liman wannan ku je ku ɗauki asali sifatu salatin nabi na ga muku ya ta take fili akan wannan matsala din insha Allah ta'ala Allah samu dace na'am to na'am bai samu wannan ba ka fahimta ka ji abin da ke cewa idan mutum ya sa hannun shi a gwiwoyin shi ya sa liman to shikenan ko daga yana sa gunshi ya tankwara din bai samu ya gama tasbihi bai liman dago ya samu wannan amma shi yana tafiya liman na dago aka ga sun raba hanya yawwa wa alaikum salam akwai waɗanda suka zo su sami kamar ka ɗaya na'am a sallah da kuma wasu sun zo masu kai sai su jona akan wannan da ya samu ka ɗaya babu laifi wannan masabuki ne ka zo ka bi babu laifi wannan ikhtilafin niyya zai wakilci wannan matsalar insha Allah ta'ala na'am na'am magana ingantacciya in dai na kallon liman ka fahimta to dole sai liman zai bi
wancan hadisin da ake magana taqaddamu atammu bi wala yatammu bikum man ba'dakum shine inda baka gan liman sai zama waɗanda suke bayan ka sai kai koyi da na kusa da kai baka gan liman ba kuma baka jin sautin sa amma yanzu mu duka ana ji ko baka gan liman kana jin sauti to liman shine abun koyin ka wannan abun insha Allah ta'ala Allah samu dace to sai mene to na ganin mun gama da wannan matsalar kenan ko insha Allah ta'ala me san karin bayan na fahimke ne da yawa gaskiya saboda ban san mu wuce kasa din nan gashi na cikin wani littafi Rawul Galil insha Allah mutum sai je dauka muna da hakkofi guda 3 ko 4 ne a cikin labararin mu Allah ya samu dace to akwai matsalar da malai so ya tattauna mana shi ma cewa al-mas'alatu al-khamisah ce fi ikhtilafi ahli al-ilmi في أن من ما أدركه المسبوق هل هو أول صلاتي أم آخرها idan liman ya sa ladan masbuq ya samu sallah za a kalli wannan sallar da ya samu a matsayin farkon sallar shi ko ƙarshen sallarsa ina fata kun fahimta mun ishara a mako da gaba cewa wasu na ganin cewa abin da ya samu shine mene farkon sallarsa yanzu abin da ya kubuce masa ya juya zama shine mene ƙarshen sallarsa na haka in ya tashi kenan zai ci ko sallah mai zai kenan zai itimami ƙarshen zai cika kenan wasu suka kalli cewa abin da ya saba tana da ce amma abin da mutum abin da ya riska ya sallata abin da ya kubuce maka karama sai suna ganin to ai abin da ya kubuce maka din nan shine za ka rama kenan yanzu ka zo ka da raka'a biyu karatun fata da sura a fili kenan idan ka zo ramawa sallah raka abin ya zaka kenan kaga a waccan fatawa ta farko fata kawai zaka yi asirrance don su ne ƙarshen sallarka a wannan fatawa ta biyu zaka rama menene fatiha da sura kuma a mene a bayyana wanda shine abin da ya fi shahara a cikin littafanmu na fiqh malikiya da muke karatu akai sai dai an samu daga imam malik nafsihi da kanshi cewa shi ya ce haka ne abin da ya kubuce maka za ka rama sai ce amma a irin wannan kitsin ba za ka bayyana da karatu ba za ka yi fata da sura ne amma za ka ɓoye ne saboda in ba haka ba sai ce an jirkita ne sallah ɗin jama fanci wani abin ko to amma magana kamar kai cewa an samar gabla ɗan umar da shi umar ɗan khaɗab ɗin da sauran sabai sun ba da fata cewa abin da ka samu ɗin nan za ka rama a shi ne ƙarshen sallar taka abin da ya kubuce maka kai ka samar ka a guda biyu to wadda ta kubuce maka ɗin nan guda biyan in ka tashi za ka cika sallaka ne domin kai san da kai kabara san da kai ki ɗin sallah ɗinka kenan to yanzu abin da muke za ka rama wanda kubuce maka shi za ka ƙarasa sallaka ne ina fata kun fahimci wannan abun to dai sauran tauna kai wannan kuma shine ra'ayi rajihi insha Allah ta'ala Allah samu dace kuma ana jin wannan shine mas'alolin da malam ya so ya karanto mana za mu koma kan matanin hadisi insha Allah ta'ala sai a bude inda lokacin babu kuma sai mu addu'a mu tashi daga nan to malam ce babu mata yaqumu nasu lis-salah babu dai mana bayani yaushe ne mutane za su tashi don yin sallah kun fahimta malam ke cewa haddathani Muhammad bin Hatim wa Ubayd bin Sa'id qala haddathana Yahya bin Sa'id an Hajjaj bin Sawafi قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة وعبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني وقال ابن حاتم إذا أقيمت أو نودي مالتي حدثني محمد بن حاتم محمد بن حاتم يبان حديثين وعبيد الله بن سعيد وعبيد الله بن سعيد قال سوبي معلما سكتي حدثنا يحيى ابن سعيد يحيى بن سعيد يبان حديثي عن حجاج الصواف daga حجاج الصواف قال حدثنا يحيى بن أبي كثير يحيى بن أبي كثير يبان حديثي عن أبي سلمة daga أبو سلمة وعبد الله بن أبي قتادة قبل أبو قتادة عن أبي قتادة دكان daga أبو قتادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم manzon Allah da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce idza uqimatis salatu idan aka tayar da sallah fala taqumu hatta tarawni kada ku miƙe har sai kun ganni na taho tukuna ina fatan fahimta idan aka tada sallah limai iqama kuna zazzaune to kaga wannan bayana ishara kan magar makai suna cika masallaci su jira liman ne kenan
da haka idan aka tada sallah kuna zaune to kada ku zo ku tashi ku cirko ku bari sai kun gani. In kun ga na fito ga nan na to lokacin sai ku miƙe ku abin nan. Wa qala ibn abi hatim yake cewa idza uqimat ana shi lafazin kenan aw nudiya, ko kuma idan an kira sallah to kar ku miƙe har sai kun gani. Kun fahimta? To magana da ake shine ko bari mu karanta hadisan babu insha Allah gobe sai mu ƙasa sharhin su gaba da insha Allah ta'ala. مالك وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن معمر قال أبو بكر حدثنا بن عليا عن حجاج بن أبي عثمان قال وحول سند قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس وعبد الرزاق عن معمر وقال إسحاق أخبرنا الوليد بن مسلم عن شيبان كلهم عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وزاد إسحاق في روايته حديث معمر وشيبان حتى تروني قد خرجت. ما لنتي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أبو بكر بن أبي شيبة وام حديثي قال حدثنا سفيان بن عيينة ما لن سفيان بن عيينة وام حديثي عن معمر دق معمر قال أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا بن عليا ابن عليا وام حديثي عن حجاج ابن أبي عثمان قال أبي عثمان قال حول السند. malam muslim ya sake komawa dai wata makaranta ya samu wata wani malamin cewa haddathana ishaq ibn ibrahima al-handali. Malam ibn ishaq dan ibrahim al-handali ya ba mu hadisi qala akhbarna isa ibn yunus isa dan yunus ya ba mu hadisi wa abdurrazzaq da abdurrazzaq an ma'mar daga ma'mar wa qala ishaq sai yake cewa dai shi malamin nashi kenan. Kuna fahimta karatun ko? Yana da malami a nan ina da abubakar ibn abi shaiba, ina fatan fahimci wani abun. Sannan kuma yana da malam isaac dan rawiya a nan wajen ya ce akhbarana walid bin muslim, walid dan muslim ya ba mu hadisi an shaiban daga shaiban kulluhum dukkan su wa'annan malamai da sufyan dan uyayna daga ma'amar kai ko da ma'amar da shi abin nan shaibanu din da malam hajjaj ibn abi uthman dukkansu an yahya ibn abi kathirin sun samu daga yahya dan abi kathirin an abdullah ibn abi qatada gabra dan abi qatada an abi daga babansa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga manzon Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi wa zada ishaq ya kara tashi ruwa fi ruwa a tashi ruwayar haditha ma'mar ya kara akan hadisin ma'mar wa shaibana da hadisin shaiban cewa hatta tarauni qad kharajtu, idan aka tada iqama to kar ku tashi tsage a masallaci har sai kun ga na fito. Ya ƙara da mene hatta tarauni qad kharajtu, sai kun ga na fito kenan. malin cewa haddathana harun bin ma'rufin qawa harmalatu bin yahya qala haddathana ibn wahab qala akhbarani yunus an ibn shihab qala أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف سمع أبا هريرة يقول أقيمت الصلاة فقمنا فعدلنا الصفوف قبل أن يخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا قام في مصلاه قبل أن يكبر ذكر فانصرف وقال لنا مكانكم فلم نزل قياما ننتظره حتى خرج إلينا وقد اغتسل ينطف رأسه ماء فكبر فصلى بنا. تركاشي مالك حدثنا هارون بن معروف مالا هارون بن معروف يا بام حديثي وحرملة بن يحيى دمال حرملة بن يحيى التجيبي قال سوبين سكتي حدثنا ابن وهب malam ibn wahab ya ba mu hadisi abdullah dan wahab kenan qala akhbarani yunus yace yunus ya wani hadisi an ibn shihab daga ibn shihab qala yake cewa akhbarani abu salama ibn abdurrahman ibn auf abu salama dan abdurrahman dan auf ya wani hadisi sami'a abu hurairah radiyallahu anhu yaqulu yace yaji abu hurairah Allah kara masa da yana cewa uqimatis salatu an tada sallah wata rana faƙumna duk sai muka miƙe
fa'addalna as-sufufa muka daidaita sahu sahum qabla an yakhruja ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kafin manzon Allah sallallahu alaihi fito zuwa gare mu fa'ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah ya zo hatta idza qama fi musallahu har sai da ya tsaya gem a wajen sallar inda yake sallah kaka dauka wannan dan dakin da ake liman fa inda yake sallah aka ce kawai qabla an yukabbira kafin ya kabbara harama zakara sai ya tuna fansarafa sai ya juya ya tafi ban mu a tsaitsaye wa qala kuma yake ce da mu makanakum ku ta inda kuke falam nazal qiyaman ba mu gushe ba muna nan a tsaye nan taziruhu muna sauraron manzon Allah hatta kharaja ilayna har sai da ya fito zuwa gare mu wa qad iktasala yayi wanka yandufu ra'suhu ma'an jikin shi na zubar yana yarfar da yana dagar da ruwa fa kabbara fa salla bina manzon Allah ya kabbara kuma yi mana sallah daga nan zuwa ƙarshen abin nan to za mu kwana nan insha Allah in Allah kai mu gobe insha Allah sai mu karasa hadisan sai mu biyo su da fa'idojin da ke cikin insha Allah ta'ala abin da muka faɗi da Allah ka ba mu lada laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana Allah ka sa mu gama lafiya ka cikin iyamu da malaman mu da malaman mu malam albani Allah ka tsayar wa Allah ka sa albarka cikin duk abin da ya bari muke cewa Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana waj'alhu waritha minna waj'al atharna ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusalli alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina la yarhamna سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله